Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shirin namu mai suna zafin nema mai dogon zango. Idan ba ku manta ba dai an tsaya inda 'yan fashi suka shigo gidan Alhaji Rabe da Alhaji Ilu, a lokacin kuma sun buɗe kuɗi suna kan kasafa shi junansu. Kada ku manta kuna tare da tashar nan tamu mai suna Arewa Hausa Series TV. Don neman samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, ku danna alamar subscribing da ƙararrawa da zarar mun ɗora. A ta can ɓarin ne dai Alhaji Dangana ya shirya domin ya ci wa Rabe da Ilu mutunci, to amma har yanzu Allah dai bai bashi damar ba. Ya sai da duk rantakakaf kadarorinsa don ya wulaƙanta su. Ta nan su kuma sun yi tawakkali, Allah shine mai bayarwa kuma shine mai kwacewa. Irin ne dai idan ba ku manta ba an tsaya inda 'yan fashi suka shigo za su ci wasu Rabe domin su kwace dukkan dukiyoyinsu da suka mallaka. To a sayan dai Allah bai ba su sa'a ba, ashe tuntuni Ilu da Rabe sun je sun tana da kuɗaɗensu a banki. 'Yan kuɗaɗen da ke hannunsu ɗan kaɗan ne da kuma dukiyoyinsu. Suna tsaka da sa'in sai Allah ya wullo musu da sanda soja, shi da yaransa su 7. Ashe dama sun biyo diddigin ɓarayin ne. Kan sanda da yaransa su samu damar shigowa cikin gidansa Alhaji Ilu, Allah ya ba wa Ilu dama ya jefar da ɗaya a ƙasa, ya ƙwace bindigarsa, ya yi arrestin ɗin ragowar. Shigowar duk sanda da wuya kenan sai suka ga an yi atakin ɗin ɓarayin nan da bindiga. Shi ne suke cewa su tsaya don Allah kada su yi harbin, sakamakon idan suka yi harbin za ta ɓaci. A lokacin dai sanda ya lallaɓa Ilu ya anshi bindigar da ke hannunsa. Shi kuma Balela da abokinsa cikinsu ya dakiɗe sai zawo suke, sakamakon sun ga abin da ba su taɓa gani ba tun da suke a rayuwarsu. Shi kuma Rabe Allah ya yi ta maza, shi ma ya da ƙyar ya danne wancan ɗayan ɓarawa wanda Ilu ya samu damar ƙwace bindiga a hannunsa, ya ɗaɗɗaure shi. Shigowar sanda ke da wuya kenan Rabe yake cewa su ne nan suka turo su, ya ba su kuɗi kuma ya mutu shune. A lokacin shi kuma yake gaya masa a kada ku fuskanta ba ne ba, bibiyar su muke, ku tsaya don Allah kada ka yi harbi. Ilu kada ka sake ka yi harbi, sakamakon idan ka yi harbi za a iya samun gagarumin matsala. Na gaya ma kada ka yi harbi don Allah don Annabi ka tsaya na ce ma kar ka kuskura ka yi harbi. A lokacin shi kuma Ilu ya ja kunamar bindiga iya so ya harba, kuma bai ma iya harbin ba shi. A lokacin ne dai Rabe yake cewa Ilu don Allah ka yi maza ka harbe shi, in ka harbe shi ka gani ma zan koma wajen Salmata, ka daure ka harbe shi. Ilu hannunsa yana karkarwa, bai yi harbin ba kuma bai soke bindiga a ƙasa ba. Shi ne ya samu dai sanda ya lallaɓo ya ƙaraso jikinsa yana ka kwantar da hankalinka, ba abin da zai faru, don Allah ni dai kawai ka tsaya ka fuskanci ni, dukiyarku kuma ba abin da za ta yi. Da zarar Ilu ya ji wannan zancen ya juya ya kalli Rabe yake ce mai to kaji dukiyarmu ba abin da zai same ta, kuma zai ƙara mana wata ma aka yi. Yake cewa kada ka yadda, yaudarar ka zai yi, wallahi ƙarya ne, ni in bindigar nan a hannuna take da tuni na daɗe da harbinsa na hallaka sa. Kaga in tsira da dukiyata kuma in tsira da Salmata da ya mun ƙwace. Ya zo ya sayar min da soyayyata, ya sa Salmata daina suna. Yake cewa a haka dai ya haƙuri mu tsaya mu fuskance shi mu je. Kaga wancan ma haka yayi a gidan abincin nan, amma da muka fuskanci shi gashi ashe alkhairi ma ya kawo mana. To don Allah dai ka tsaya ka natsu ka fahimce shi, mu tsaya mu fahimce shi. Sai Rabe ya sauke Ilu ya sauke bindigarsa a ƙasa. Sai sanda ya buɗi baki yana mai gaya wa Rabe yana cewa ka yi haƙuri, dama Allah ne bai yi za ku ci gaba da soyayya da Salma ba. Yake cewa wannan kuma ɓarayin ba da ban Allah ya kawo ba da tuni sun daɗe da ƙaddamar muku, za su ƙwace dukiyarku kuma su hallaka ku. Amma zuwa mun Allah yadda za mu taimake ku tunda yanzu sun shigo hannu. Mu ma sun tsallaka ba gidan oganmu ne sun shiga sun mai sata. Shi ne mai gidana ya umarce ni ya haɗa ni da Scott ɗin nan, sakamakon ya san na goge a aikin soja kafin na bari. Muka biyo diddigin su, to ashe Allah ya nan za su zo. Ku gode wa Allah da ba su ƙara so kanku sun hallaka ku sun wannan ɗinku ba. A can a gidan ogan nawa ma sai da suka harbi wani ƙaramin yaro, a yanzu yana asibiti yana can ransa a hannun Allah, zai mutu ko zai rayu ba wanda ya sani. Kada ku manta ina mai ƙara tunatantar da ku dai kuna tare da tashar nan tamu mai suna Arewa Hausa Series TV. Don neman ƙayatattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, ku danna alamar subscribing da ƙararrawa. Wassalamu alaikum, mun bar ku lafiya masoyanmu.